shi ya zama sa a kombo kokuwa gudin da ma ku huta a shi ya zama sa a kombo mana magani abinda ana ji da na gani ubunci mugun gani rayuwar mu da hausi abin ba a shi da kyan gani abin a kya amma da sansani yana saka ni tuntun tuni a yanzu ya asara ya rede na arasa inda azani Allah akuwa bubu kuwa muna tasa kwa mbubu kuwa muna gudu aban kasa artificial mu ka kirkiro in da barru mu akwa ina artificial mu ka kirkiro masu wannan arewa na kirkira aka karkarwa wahalar da muke ciki ta asaka so ka bijiro da rashin shuma gabanni ya adalai da rashin nasaro rayu kam ko kamar kiyashi fagen kulawa ba a tsaro rabo kai ne rahimi zare kasar kubuta ashi ashi gududa bazira ashi ashi gududa kai halaka ashi ashi gududa nasara ashi ashi garanai kwanciya dashi dashi garanai burgewa dashi dashi garanai barci dashi garama mutuwa da shi ya da shi da dace da karuwa bubukuwa bubukuwa sane tun zuriya na dora tuwa cikin dariya na
kasa barci cikin dare na awasuwa a san na kwandare batun hukunci nai nazari da shi ya kaage falken dare masu mulki daga kansila a dan majalisa a sun kan tare komishinoni ciyamomi da gwamnoni sun fandare in suka sace hakkin jama'a babu hukunci gare gare lalle barayi suna suka tara anyi gudu wa gurin zuwa gudun da ba kubuta ashe ya zama sakon bukukuwa sitin a cikin dari larura ta sa asubin dare ashirin ta cikin dari talauci ya sa asubin talatin ta cikin dare ya san zuciya sa so dare lidas sun kankane kwa ma'adanai sun dare dare dukiya ta kasa da hakokinta sun kanai dare sun makare ga isa da cikar isa da albarwa sunnata tare ishi ya haddasa sace sace a ko ina tamakar ruwa gudun da ba kubuta ashe ya zama sakon bukukuwa shumagaban ni na zamani masu hali na zawani malamai yan zawani yan siyasar zamani talaka awan zawani katankatanar zamani ta samu sakon bukukuwa bukukuwa kubuta ashe ya zama sakon bukukuwa gudu da ba kubuta